Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu wanda muke karanto muku littafi mai suna Dahuwar mutum, littafin shahararriyar marubuciya wato Khadija S. Muhammad matar J. Ni ne mai karanto muku Saminu Suleiman wanda ake kira da Saminu Algaita. Idan ba ku manta ba na tsaya ne inda nake ba ku labarin. Hafsa ta kasance ɗiya ce wurin yayan baban Bilkisu wato Baba Hamza, wanda kuma a yanzu haka kasancewar babu baban su Bilkisu, Baba Hamza shine yake ɗaukan ɗawainiyar karatun su Bilkisu su duka ukun. Kasancewarsa babban ɗan siyasa wanda a yanzu haka yake neman takarar ɗan majalisa, kuma ga dukkanin alamu zai samu kasancewarsa mutum ne wanda yake da mutane. To daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Bismillahirrahmanirrahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai muke fara dukkanin lamari. Allah muna roƙonka yadda muka fara lafiya, Allah ka sa mu gama lafiya. Dahuwar mutum kashi na 6. Baba Hamza ya kasance yana da mata biyu, maman Hafsat ita ce uwar gida. Ta kasance tana da yara guda 4 duka mata. Ta aurar da guda 2, sun kasance yanzu saura guda 2 a gabanta wato Hafsat da Maryam. Hakanan kuma ya kasance Hajiya Ladi ba ta son maman su Bilkisu tunda aka kawo ta. Hajiya Ladi ita ce ta kasance abokiyar tsamarta tun suna gida ɗaya. Kafin daga bisani inda suka fita suka koma Kabama suka sai manyan filaye guda 3 a jere. Kowa daga cikinsu ya yi irin tsarin ginin da yake so, amma fentin da suka yi ya kasance iri ɗaya. Hatta ƙofofin da suke jikin gidan ya kasance fenti ne iri ɗaya da fentin da yake jikin gidan. Sai dai ƙofofin sun kasance na wani yafi na wani tsada. Babu laifi kawunan su Baba Hamza a haɗe yake, haka ma matansu suna kwatanta zaman lafiya. Idan ka ɗauke Ladidi wadda ita ce tafi son ta da fitina. Baba Hamza yana da yara guda 9. Ladidi tana da guda 4 duka mata, Gwaggon tana da guda 5, 2 maza, 3 mata. Mazan kuma sun kasance su ne ƙanana, Baba Haruna kuma ya kasance yana da yara guda 5. Yaya Ahmad shine na farko wanda ya kasance shi ɗan gidan Hajiya Kaka ne, a can yake rayuwar shi. Sai kuma Yaya Yazid wanda ya kasance yana ƙasar Kenya yana karatu. Sauran mata 3 da suka kasance sa'annin Bilkisu da kuma ƙannanta. Yaran gidan kowa ya kasance sabgar gabansa yake yi, ba wai ba su da haɗin kai ba, amma dai kowa bai cika damuwa da kowa ba idan ba da wani babban dalili ba. Ga su dai sun kasance suna kusa da juna, amma sai wata ta sati ba ta ga wata ba. Idan kuwa ka gansu a waje to aike ne ko kuma zuwa makaranta, ba sa faɗa kuma suna girmama junansu. Hafsat ce dai kawai ta kasance abokiyar tsama, wadda kuma ita ce babba a cikin yara matan. Wannan dalilin ne sa take jinta a sama. Makarantarsu ɗaya dukkaninsu NCE, sai dai Hafsat ta kasance tana shekarar ƙarshe, Bilkisu kuma tana shekarar farko. Ni'ima ɗiyar Gwaggo da kuma Aisha ɗiyar Baba Haruna suna School of Health. Dama su kaɗai ne kawai suka kasance suna makarantar gaba da sakandare. Idan dai ka ga ran Binta a ɓace to zai wahala ka ga ba daga Ladidi ba ne, saboda Binta irin fulanin rigaɗin nan ne masu tallar nono. A wurin tallar nono Salisu ya ga Binta ya aure ta. Idan dai har kyau ne to Binta Allah ya bata ba kuma a magana. Binta tana da matsanancin kyau ba kuma ita kaɗai ba, duka ‘yan rigarsu haka suke, farare ne tas kamar tsada. Wannan dalilin ne sa manyan masu kuɗi suke zuwa su aure su. Za ka yi matuƙar mamaki idan ana wani abu a rigar. Sai ka ga manyan motoci na shigi da fici a wannan riga tasu. Hakan yana faruwa ne saboda yadda matan rigar suke aure a manyan birane, sannan kuma suke auren manyan masu kuɗi. Alhaji Salisu shine sanya Binta a makaranta, da ƙyar ta samu ta kammala secondary school, saboda yadda ake ziga Hajiya akan cewa ta hana karatun. Ya macen aure za ta riƙa zuwa makaranta, shin aure ta zo yi ko kuma zuwa makaranta? Kullum Ladidi gorantawa Binta take yi, wai ‘yan ƙauye an shigo birni an waye an sha iskar fanka ana ta kauɗi,
wani lokacin Binta ta kula ta, wani lokacin kuma ta ba banza ajiyarta. A hankali ta fara sana'ar sayar da ruwa, sai ta koma yin zoɓo, ƙanƙarar nono, kunun aya, sai kuma abin Allah ya taimake ta sai sana'ar ta karɓe ta. Kamar wasa sai ta yi suna har oda ake zuwa ana yi, musamman ma watan azumi. Baba Salisu ne mata ɗan ƙaramin sito, aka zuba mata firji guda 4, har da Suleiman kwalba take sayarwa. A kaffa ɗin unguwar idan dai ana buƙatar abu mai sanyi to wajenta ake zuwa a siya. Saboda koda babu wuta suna tayar da wani katon inji wanda yake iya ɗaukan kowace na'ura. Room freshener kuwa da turaren wuta da humra. Horo na musamman ta je ta karɓa a inda ake koyarwa. Wannan dalili ne sa su ma har oda ake zuwa ana yi a wurinta. Sosai take samu a sana'ar tata. Hakan kuma sai ƙara ƙonarar ladi. Ana cikin wannan yanayi ne kuma sai Allah ya yi wa baban su Bilkisu rasuwa sanadiyar ciwon siga. Binta ta shiga matsananciyar damuwar rashin mijin nata saboda yanda suke zaune cikin girmama juna. Mutum ne mai ƙoƙarin faranta ran iyalin nasa. An so Binta ta yi aure ta ce sam, ba lallai ta sami kamar Salisu ba. Za ta zauna ta kula masa da yaransa kamar yadda yake yi. Shi ne dalilin da ya sa ta dage sosai da sana'arta. Ba ta jira daga kowa, duk da cewa kuwa ‘yan uwan mijin nata suna ƙoƙari sosai da sosai. Sosai Ladidi take jin haushin yadda mijin nata yake ɗawainiya da su Bilkisun. Shi yasa wani lokaci idan ya bayar da abu a ba su Bilkisun, in dai zai biyo ta hannunta to ko dai ta hana gaba ɗaya ko kuma ta rage. Tun Bilkisu na ƙarama san ba ta jin daɗin Hafsat ɗin. Sau 10 za su haɗu da Bilkisu sai ta rankwashe ta ko kuma ta ja mata gashi. Wannan abin da take yi mata to shine ya kawo har yanzu. A yanzu ma Hafsat ɗin ta fi jin haushin Bilkisu, musamman yadda mahaifinta ke ɗawainiya da su. Hafsat gani take yi to da babu su Bilkisu da sai sun fi haka fantamawa. Ita kuwa Gwaggo babu ruwanta, mutunci ruwa-ruwa suke yi da Binta, hakan kuma na ƙara ƙona ran Hajiya Ladidi. Rabin hankalinta na kan Hafsa duk da ta koma gida, amma har yanzu ba ta daina kallon get ɗin ba har zuwa lokacin da ta tura babban get ɗin shiga gidan Hajiya Asiya. Ta shiga gidan bayan sun gaisa da mai gadin. Ɓangaren su Aliyu shine farko wanda aka shigar da ɓangaren nasu can ciki. Akwai tafiya sosai kafin ka ƙarasa wurin nasu. Daga nan kuma sai ƙofa ta biyu wadda za ta kai ka asalin cikin gidan su Aliyun. Gida ne wanda aka zuba naira sosai aka kashe kuɗi. Tsayawa ma yin bayanin yadda wannan gidan yake a gani na ɓata lokaci ne. Baban Aliyu babban alƙali ne mai matsayin kadi. Hajiya Asiya ita ce kaɗai matarsa a yanzu. Dama maman su Aliyu ita ce babba kuma Allah ya yi mata rasuwa tun Aliyu na da ƙananan shekaru. Su biyu kawai mahaifiyarsu ta haifa shi da antinsa Aisha, wadda a yanzu take aure a Kaduna. A hankali ta kama mariƙin ƙofar tare da murɗawa. Ga mamakinta sai kawai ta ga ƙofar ta buɗe. Sallama ta shiga yi ba tare da ta shiga ba. Daga can ciki ta rinka jin gyaran murya alamun ana sallah. Da ƙaramar murya ta yi sallama ta shiga falon ta ci gaba da rarraba idanu. Tana kallon yadda aka tsatsagawa falon dukiya tamkar ba za a mutu ba. Ba yau ne ranar da ta fara shiga falon ba, amma kullum ta shiga falon komawa take yi tamkar ranar ta fara shiga. Tana cikin raba idanu ne Hajiya Asiya ta fito sanye da hijabi, hannunta riƙe da casbaha tana ja. Ta ƙara faɗaɗa fuskarta da yalwataccen murmushi wanda har sai da haƙorin makarta ya bayyana. Ita ma Bilkisun sai ta wangale bakinta haɗe da risinawa tana gaishe ta. Cike da fara'a take amsa gaisuwar da Bilkisun take mata, hakan nan kawai ta ji tana son Bilkisun. A cikin zuciyarta mafi yawancin lokuta takan ce, ina ma a ce Bilkisun ‘yarta ce. Dama mama ce ta ce wai a kawo miki, na kuwa gode. Wallahi ina zaune sai na ji ina sha'awar shan kunun ayarta da dambun naman. To shine ina zaune sai na kira a waya na ce a kawo min, ashe ke na haɗa da wahala. Wannan dalilin ne sa na bar ƙofar tawa a buɗe, don na san za a iya kawo min a lokacin kuma na tayar da sallah. Marmishi Bilkisu ta yi kaɗan har kumatinta gefe ɗaya ya lotsa, amma bata ce komai ba. Ina natin ne, ba ta nan, ta ba ta amsa.
Dukanninsu suka mayar da hankalinsu a kan ƙofar shigowa, saboda yadda suka ji alamun ana taɓawa. Aliyu ne ya shigo sanye da riga blue black mai dogon hannu, sai kuma baƙin wando wanda yake sanye da shi, wanda ya ji guga sosai ya kwanta a jikinsa. Haka rigar ma ta kwanta a jikinsa sosai, ya cika ta ƙirar jikinsa ta bayyana a cikinta. Ƙamshin turarensa ne ya cika fala. Bakinsa ne kawai ya motsa alamun sallama. Hajiya dai bata amsa sallamar tasa ba. Da alama dai a cike take da shi sakamakon yadda ta haɗe fuska tana kallonsa. Wansita da ke kusa da ƙofa Aliyu ya zauna a kai, haɗe da sunkuyar da kansa ƙasa kamar baƙuwar tunkiya. Da alama dai hakan ya zamar masa jiki, shiru ya ziyarci falon na kimanin wasu 'yan daƙiƙai. Kafin daga bisani Aliyu ya zame ƙasa cikin girmamawa. Hajiya barka da yamma, an wuni lafiya? Harara Hajiya ta wurga mishi, ban sani ba. Ɗan murmushi Aliyu ya yi haɗe da komawa kan kujerar ya zauna. Yana wasa da fararen maɓallan da suke gaban rigar shi. Hajiya ta mayar da hankalinta a kan Aliyu ta ci gaba da cewa, kai ba ƙaramin yaro ba bare a ce na riƙa yi maka ɗora. Sai na ajiye abinci na rana ya tarar da na safi, haka kuma na dare ya iske na dare. Shigowa ma ka ga yadda muka tashi sai ya gagare ka. Sai dai na ji ƙaran motarka ka tafi ko kuma na ji ƙaran motarka ka dawo. Kullum kai kenan fuskarka a ɗaure kamar na cinye maka gado. Ke Bilkisu shiga kicin za ki ga food flask guda 2 ki ɗauko min su. Ta ƙarasa maganar haɗe da kallon Bilkisu wadda take zaune tana raba idanu tsakanin Aliyu da Hajiya. Rufe bakinta ke da wuya, Bilkisun ta miƙe zuwa kicin ɗin. Ta fara fito da flas ɗin tana ajiye masa a gabansa har sai da ta tara mishi su duka a gabansa. Zuba mishi abincin, cewar Hajiya. Wani plate ta ɗauka sai da ta shaƙe masa shi da abincin, sannan ta zuba masa miya, ta kawo nama guda 2 ta zuba. Ɗaya plus ɗin ta ƙara buɗewa sai da ta kwashe kusan rabin dankalin da yake ciki ta ƙara jibgawa. Sannan daga bisani ta tsiyaya mashi ruwan shayin da ya ji kayan ƙamshi. Sutil ta janyo sannan ta ɗora masa abincin a kai haɗe da faɗin bismillah. Fuskar ta ɗauke da murmushin mugunta. Dama tun ɗazu Aliyun kallonta yake yadda take ta famar loda masa abincin sai ka ce wani sa. Da can ƙasa-ƙasan idanu yake hararta ta yadda Hajiya ba za ta gani ba. Ita ɗin ma ta ƙasa-ƙasa take yi masa dariya bayan ta sanya hijabi ta rufe bakinta. Kai Bilkisu, wannan lodin anya kuwa babu mugunta a cikinsa? Hajiya ta yi tambayar haɗe da kallon Bilkisun tana dariya. Dariyar da take ɓoyewa ce ta fito fili kafin ta ce, wai har da na jiya da na shekaran jiya da na waccan shekaran jiyar da bai ci ba shine na haɗa na zuba mishi. Dariya Hajiya Asiya ta kuma yi haɗe da miƙewa. Ta shige bedroom ɗinta inda wayarta take ƙara alamun kira. Bilkisu ma ɗauke idanunta ta yi ta mayar da idanunta kan Aliyu wanda yake cika cokali yana famar nausawa a cikin bakinsa. Tamkar bai ji abin da Bilkisun take faɗa ba. Dariyarta Bilkisun ta ƙunshe ta miƙe ta nufi ƙofa da niyyar fita. Har ta kama mariƙin ƙofar da niyyar murɗawa ta fita sai kuma ta dawo baya tana kallon Aliyu. Wuf ta ɗauke tsokar naman da ta sanya mishi ta yi waje a guje tana dariya. Bin ƙofar Aliyu ya yi da kallo kafin ya juya kansa yana kallon abincin. Murmushi ne ya kuɓuce mishi lokaci guda kuma ya girgiza kansa. Very stubborn. Abin da ya faɗa kenan sannan ya miƙe tse da zimmar barin falon. Dama ganin Bilkisun ne ya sanya shi cin abincin. Don ya fahimci da mugunta Bilkisun ta loda masa abincin kamar haka, shi kuma shine dalilin da ya sa shi ya fara cin abincin, domin ya nuna mata ko a jikinsa. Har Aliyu ya fito falon fuskarsa ɗauke da murmushin abin da Bilkisun ta yi. Shi ba zai iya fassara yadda take ba, kullum halayenta da ɗabi'unta canjawa suke. Wata rana ka ganta cunkus babu fara'a. Wani lokacin kuma ka ganta faran da ita, wani sa'in kuma ka ganta cikin yanayi na tsokana, wani lokacin kuma wauta, wani lokacin kuma tsiwa. Idan ta tashi tsokanarta ko da zai aro fuskar zaki ya ɗora a kan tashi, hakan ba zai hana ta tsokanar shi ba. Shi ɗin ma duk yanda ya kai da ɗaure fuskar shi to dole sai ya ɗan murmusa. Idan ta yi wani abin baya ma sanin lokacin da yake yin murmushin. Bayan ta ya bi zuwa gidan.
To bari mu miƙa saƙon godiya da fatan alkhairi ga ma'abota sauraron wannan shiri namu, kuma mu miƙa godiya da fatan alkhairi ga gwanayenmu na sauraron littafi, waɗanda suka yi mana kwamen a farko-farko tun daga na 1 har zuwa na 5. Aisha ke da kwamen na farko a cikin littafin Dahuwar mutum kashi na 5. Muna miƙa godiya da fatan alkhairi a gare ki. Shadiya Aliyu Usman ke da kwamen na 2 a cikin littafin Dahuwar mutum kashi na 5. Muna miƙa godiya da fatan alkhairi a gare ki. Waɗannan su ne suka sami damar yi mana kwamen a cikin littafin Dahuwar mutum kashi na 5. Muna miƙa godiya da fatan alkhairi a gare ku, da waɗanda suka sami damar yi mana kwamen, da wanda ma ba su sami damar yi ba. Muna kuma fatan za ku ci gaba da kasancewa da tashar Algaita Media. Da fatan kowa ya yi sallah lafiya.